saboda haka alaji sai mutum ya ga fuskarsa a ciki. Gidan ubanka ne ko gidan ubana? An zo lokacin da zaka zage ni a cikin gidan uban nawa? Kuma kai da zaka zo kuma ka zo babu komai sai tarbi kana ta ja. Ni da na zo dubiya. This is my speaker back to step. My speaker back to stepping down. Bisa da dara irin ta dan duniya. Na gaya masa ni dan cikakken dan iska ne suke. Wannan kuɗi da ban haka ba za su fito barke. Dukkan na gaya miki munafukai ne. Ni ga kuɗi babban munafiki. To. To guda fa. Wani fa. Alhaji tun da aka samu likitan gidanka, ai dole ma abokan gidanka ya shigo ko? Ku dauka. Yaya daga ina ku dakata ina za ku je bayan Allah ku koma ku je waje. Yaya mu koma taska baka gane ni bane? Ya zaki ce ban gane ki ba almajira ce ke mana bakin ce ke wuce ta nan bakin titi ba kina ta an rubuto muku kace asibiti kun a ce abin a taimake ku in dai sarka ce ma mai gidan nan ba sarka yake ba ku koma. Almajira taska ni ce almajira Hauwa ce fa nan fa gidan mahaifina ne fa. Hauwa Hauwa? Na'am. Ke ji kika zama haka? Yau ya za a yi taska. Ka san halin mai gidan ba sai a hankali. Ya lillahi wa inna wannan miji nake kuɗin akuya. Dan akuya. Ya ta kira shi dan akuya. Kaka ƙara ce masa dan akuya. Domin ni ina bala'in san miji. Ba abin da nake nufi ba abin halinsa ai halin yan awaki ne da shi. Abin da ka san yana yi ya fa daina ba. Dan sata, dan caca, dan waye sai yan sace-sace na agwagi, na yan kaji, na yan awaki a unguwa. Sai caca, sai dan loto. Lowa? To wata abin ce to Allah ya kiyaye. Ai wata Allah ya kiyaye. Sweetina. Kun ƙaro maka ne. What? Ina zuwa. Sweetin? Kun san ta. Kinga. Wata ajiya ta bani ce ta alauto gaba ɗin za ta zo ta abin nan ɗin nan. Yawwa na gode Sweetina. Ba da hauka turanci su da alawa kenan hausa Kaka rena min hankali. Me kake so ka gaya min? Kana so ka gaya min cewa bana jin turanci kenan? Gaskiya ka bani kunya wallahi sai an canzo ka. in ban da gidan taure naman kai in ci dan wake a bariki in dawo gidan mahaifina kuma in ci dan wake ka san Allah ba duka gaba ɗaya dan wake ba ta bare yake
kware kuwa ai tsanar dan waken da kai ne ta sa kake masa hannu baka hannu kwarya saboda ya sauri ya kare da wuri kar ma ka ganshi ka gabace rai Allah baluka ba na ciki da iya shege sai dai a ƙara sashi dai a zauna lafiya. Ni dai dan Allah mu dawo kan maganar ya za a yi baba ya tashi. to kin ga duk gurin nan babu wacce na kula ma tana da hankali kin fi kowa hankali a gurin nan. Sai da na baku shawara in aka biya ta likita wallahi tsohon nan sai ya tafi da kuɗin nan bai ba mu komai ba. Kun ga idan ya mutu da wannan kuɗi wallahi akwai matsala ko ba haka bane? Alhamdulillah a fahimta ta da kuma za a bi shawara ta to akwai wani fahimi da za a samu mun allo. Kai da Allah jira mahaukaci yaushe za a jira wani allo ka sai an rubutu sannan ya tashi ba mu kuɗi kafin a yi rubutun kila ya wuce. Ni wanda nake so in koma Legas a raba nawa in koma da abina? A'a. Insha Allah da za a rubuta. Dan Allah ba ma son magana wannan rubutun. Wai to bari in tambaye ku wai yaushe likitan nan zai zo ne? To wai san lokacin da wannan likitan zai zo ba dai ana ta cewa dai gashi nan dai ba. Gara dai likitan nan yayi ya zo wallahi ko da allurori ne ya bashi ya tashi ko da na minti 5 ne ya ba mu yan kudaden mu in ya so ya koma ya kwanta wannan matsalar sa ce. Yanzu ku ba ta mahaifinku kuke ba kawai ta yaya za a yi ku karɓi kuɗi kuke yi? Kai ta jira kake abin da ya dame ka kaje ka jira shi ga can kaje ka ji yasa mu abin da yake gaba mu ka bamu mu shawarta mu ji me yake damuwar mu. Wallahi ya dan gambo kana burge ina tare da kai 100%. Zauna munafika me zaki je ki? Kai kuna ji ku bari in je in gwada dabaru na gani in Allah ya sa na ga inda can din ne yake zan dauko kowa a raba a bashi na saboda ita wannan munafika ta ki gaya mutane inda ya aje can din. Na rantse da Allah ban san inda ya aje ba kun san halin baba fa. Ki wure munafika ba ki fara cewa ki tashi ki je ki dauko kuɗin ba da ke munafurci irin naki kai. To ai ban san inda ya aje ba ai ban san. Ke ne ke nuna kamar kin ga watan Ramadana na karya ki a gurin nan. Allah ya kiyaye. Yau to Hauwa na ce tunda dai abin da za a yi Hauwa kin ga dai ni na kira ki ba wannan ya kira ki ki dubi girman Allah kai ki faɗa wa kowa ki ce ni na kira ki ni mutunci na gani saboda mahaifin nan naki zai raba kuɗi ba wanda ya kira sannan magana ta biyu Hauwa mu ma wahala muke sha in Allah ya sa an karɓi kuɗin nan in kin fito ki fitar da ni wahala muke ci. Haka da damuwa ai ka san ba ni da surutu ba ni da yan ƙananan zantuttuka yan ƙananan maganganu duk ka san ba ni da shi babu wanda zai sani ni abin da nake so in samu 500 yaran nan na samu 50,000 mata ishe. Ai karamin buri ke da alaje tara mutane ai miliyan zai raba nan gurin. Allah na rantse miki da Allah miliyan alaje zai raba. Au wa'annan motocin na yan an ci atafa an ci Lagos an ci Alabarago duk su ne suka dira. Wannan mota da ke ganin na alaji ne wannan ne dan burgizaccen dan uwan nan naku bakin nan izo da ita ina ji ma an ruwayi dan ba irin abubuwan da bai sha ba nan kafin shiga ciki. Ba kai a shi da Allah ta wala da shi. Ita raba. Ke yan yaki ke yanzu dai kawai kuna ji duk ku bari in je in gwada dabara ta an gani in Allah ya da komai zai warware magana ta zuwa. Allah ya bada sa dan uwana Allah ya tsare Amin magana ta kare yara ke da bismillah salamu alaikum. To an sake yin baki babba yaya ta zo. To na muku lafiya. kai munafiki wace ce wannan ka kawo mana cikin gida kuma Wannan? To ba ni ya kamata ki tambaya ba ita ya kamata ki tambaya. rabu da ita da ni take To. ke ni ce baki sani ba
Shegiya da fuska uwa kilishi.